AA record, area of coming artist. Okay my guys. Gidan ku zan sanya AC, sannan in sanya linta. Matasa zan ba su aiki har 'yan mata su ringa dinki. New job ba mamaki yau mamata ki kalli danki. Mata za su koma lefe, sannan za su ba. Assalamu alaikum. Abokina. Da Allah sannu da huta. Da Allah tambaya nake. Da Allah wai dare ne ko rana? A ce zuwa kuka yi. Da Allah ina zan ga dan gare in tambaye shi. Start. Zuwa haji kyauta ne, dan su labo ko ƙarya ne, zan sace kuɗaɗen ne. Da Allah tambaya nake sai kuma aka ce min wai in zo ta wurinka. To me kake Allah ya sana sani me kake? Wallahi yau na shigo garin nan kuma shine nake tambaya wai yau dare ne ko rana? Me? Dare ne ko rana yanzu? Dare ne ko rana? Bari in yi browsing gani. Okay. Zan saya muku mota, buri na ku huta. Ka jira ni nan bari in yi browsing. To ba matsala bari in je inda. Sannan ne kaji? Kuɗi akwai su a tare kullum sai dai in ta spending. Zan mai da ku 'yan gata, zan saya muku mota, buri na ku huta. Ku zamo a jabota kai.